Masaurare Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin duniyar labarai. Yau Talata 25 ga watan biyu shekara ta 2020. Da farko ga kaninsu. Wani mamba a majalisar wakilai daga jihar Borno ya yi barazanar yin murabus. Kwararrun likitoci sun shiga yajin aikin sai baba ta gani. Waɗannan da ma wasunsu duk za ku ji a cikin shirin na duniyar labarai a yau, sai ku biyo mu. Tun madalla, yanzu kuma ga labarin daki-daki. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina a yammacin ranar Litinin 24 ga watan Fabrairu ta baje gawawwakin 'yan bindigar da ta kashe a yayin wani arangama a marabar kankara. An tattaro cewa 'yan fashin sun addabi al'ummar ƙananan hukumomin malumfashi, faskari, dandume, bakori, kankara, sabuwa da ke jihar Katsina, har ma da jihohin da ke makwabtaka da jihar da suka hada da Kano da Zamfara. Kwamishinan 'yan sandan jihar Sanusi Buba ya ce an gano bindigogin AK-47 guda 3 tare da mujallu 4 cike da alburusai 94. Ya kuma kara da cewa dubin 'yan ta'addan ta cika ne a lokacin da aka haɗe da su a hanyar marabar kankara inda suke kan hanyar su ta zuwa satar mutane da kuma fashi da makami a wani waje a karamar hukumar Gwarzo da ke jihar Kano. CP Sanusi ya kara da cewa a yayin da ake masu tambayoyi an gano bindigogin AK-47 guda 3 tare da mujallu 4 cike da alburusai 94. Sannan cewa masu laifin sun tona cewa suna da ƙarin makamai ciki har da AK-47 guda 2 da suka ɓoye a maraban Megoro. Kwamishinan 'yan sandan ya ce an buɗe wa tawagar wuta ne sannan suka fafata da 'yan bindiga lokacin da shugaban masu yaƙi da fashi da makami ya jagoranci wata tawagar jami'ai don kwaso waɗannan makamai. Ya ce a yayin tafiyar tawagar sun mayar da martani sannan suka dakile harin wanda ya yi sanadiyar kashe dukkanin 'yan fashin su 5 waɗanda aka baje kolin gawarsu. A wani labarin kuma kungiyar kwararrun likitoci MDCAN ta sanar da shiga yajin aikin sai baba ta gani domin nuna adawar su da matakin da hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC ta ɗauka akan cewa sai manyan likitoci sun mallaki digiri na 3 kafin su samu ci gaba a tsarin jami'a na Najeriya. Shugaban kungiyar MDCAN na ƙasa Farfesa Kenneth Oziolo shine ya sanar da hakan yayin wani taro da ya yi da manema labarai a Jos ranar Talata. Da yake sanar da shiga da yajin aikin, Farfesa Oziolo ya umarci dukkan manyan kwararrun likitoci su yi biyayya da kiran uwar kungiyar tasu na shiga yajin aikin. NUC ta ɗauki matakin da ya ba mu kunya, ta ɗauki matakin ne ba tare da yin la'akari da abin da zai biyo baya ba, in ji shi. Hakan ya sa ba mu da wani zaɓi da ya wuce mu janye ayyukanmu daga jami'o'i ba tare da wani ɓata lokaci ba, a cewarsa. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Wani dan majalisar wakilai daga jihar Borno, Ahmad Jaha, ya yi barazanar yin murabus saboda rashin tsaron da ya addabi yankin arewa maso gabas. A yayin zaman majalisar a ranar Talatan nan ya yi barazanar yin murabus din ne tare da zargar sojan kasar nan da yin sansanin kare kansu. Kamar yadda ya ce hakan na sa mayakan Boko Haram din su yi ta harar farar hula. Jaha ya kara da cewa sojojin na zaune ne kawai a sansani inda suke korar 'yan ta'adda a maimakon yakar su. Da majalisar ya jaddada bukatar sallamar shugabannin tsaron kasar nan. A wani rahoton na daban, rundunar sojin Najeriya NAF ta ce ta ki budewa mayakan kungiyar Boko Haram wuta a yayin kai harin da suka yi a garin Garkinda na karamar hukumar Agwambiya jihar Adamawa saboda gudun kashe fararen hula marasa laifi. Mazauna garin sun zargi dakarun sojan sama da kin kawo musu agaji a yayin da mayakan kungiyar Boko Haram suka kai hari garin a makon da ya gabata. Da yake mayar da martani akan zargin, Ibin Kulle da Ramola, kakakin rundunar NAF, ya ce akwai ƙarin bayani akan dalilin da yasa ba su bude wa mayakan wuta ba ko sakar musu bama-bamai ba. Ya ce ba za a zargi rundunar NAF da nuna sakaci wajen tura jiragen saman ta zuwa wurin da aka kai harin ba bayan samun rahoto. Tun ma saurare duka-duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, da fatan kuma kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kafin mu yi bankwana da ku ga bitar muhimman kanunsu. 'Yan sanda a Katsina sun kashe 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane guda 5 a yayin musayar wuta. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya ta shiga yajin aikin sai baba ta gani. A madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, sunana Isa Randawa da na karanto nake cewa mu zama lafiya. Assalamu alaikum.